طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. a daidai wannan lokaci zan gabatar da takaitaccen karatu wanda wannan karatun ina ganin shine zama na biyu, wanda a cikin wannan karatu da akwai warware zare da abawa na wasu abubuwa da suka shafi mu'taqadat, abubuwan da suka shafi abubuwan da mafi yawa masu bin mazhaban wahabiyya suka kulle a zuciyansu dangane da shugabanmu sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda wani bidiyo nake so na danna mana yan uwa wanda ya kwana biyu yana yawo a social media na wani basalafe da yake magana akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake nuna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma'asumi bane, amma kazalika yake zuwa daga baya ya ismantar da Ibn Taymiyyah ya ce Ibn Taymiyyah ma'asumi ne, wanda idan dai har za a taba janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama to ya zama wajibi akan mu, ya zama dole akan mu mu tsaya da ƙarfinmu da ƙoƙarinmu domin mu ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani matsala ne da zan tattauna shi, wanda a ciki babu nufin mutuncin wani ko kiman wani ko darajan wani, face ina so na fito da irin yanda mazhaban wahabiyya masu da'awan mabiya sunnan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama ne, su yanda suke kai ruwa rana wajen daƙile darajojin manzon Allah, da kuma cewa ana kai manzon Allah gurin da manzon Allah bai kai ba, bai dace a kai manzon Allah wannan gurin ba. Daga bisani kuma sai su zo su fifita Ibn Taymiyyah akan irin wannan matsayin da suke cewa manzon Allah bai kai a bashi wannan matsayin ba. Amma kada na dogon lokaci ina magana, bari na danna mana wannan shahararren bidiyo wanda ya yi yawo a social media, wanda wani ɗaya daga cikin mabiya wahabiyya na Saudiya kuma babban malami daga cikin malaman salafawa yake tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuskure, amma daga bisani ya ce Ibn Taymiyyah baya kuskure. Bari in danna muku ku ji, sannan kuma na biyo wannan da wasu jawaban insha Allah. الرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا. أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر. وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك. نعم أحسنت. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ. يا أستاذ عمرو، يا أستاذ أنتم فهمتوني بطريق خطأ. يلا أنا لما صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم. الفهم أنا أقول لك
عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه. أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر. طيب. والقرآن أثبت له البشرية. طيب. قل إنما أنا بشر مثلكم. هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه. يعني ما يخطئ. فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله جميل. ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية؟ أين الخطأ؟ طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟ حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال رسول الله قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة. فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد. وأيضا yan uwa, kamar yadda kuka ji na danna muku wannan murya ne na ɗaya daga cikin katafaren manya-manyan malamai na wato mazhaban salafiya wahabiyya wanda yake Saudiya, wanda fassarar maganin da yake maimaitawa shine an tambaye shi shin annabi yana kuskure, sai ya ce annabi baya kuskure cikin abin da yake isarwa na wahayi, amma cikin abin da ya shafi abubuwan yau da gobe na duniya da mu'amala annabi yana yin kuskure. Daga bisani sai aka tambaye shi aka ce masa to shin ibnu taimiyya yana yin kuskure, sai ya ce shi dai bai ga kuskuren ibnu taimiyya ba, tunda ibnu taimiyya yana ba da fatawa ne daga alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka ibnu taimiyya ba zai yiwu a ce yayi kuskure ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin kuskure cikin abinda yake isarwa ga mutane, wato cikin abinda bai shafi wahayi ba, kamar misali abin da ya shafi mu'amala ko abin da ya shafi maganganunsa na hadisai da sauransu, wanda wannan magana a haddin zatinsa dan uwana musulmi kafirci ne idan dai har mutum yana sane yayi wannan magana ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to kada an wannan magana ya fitar da shi daga addinin musulunci, sabila da kalma ne mai girma, kalma ne da yake nuna addinin musulunci rushashe ne. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na ayyukansa da umarninsa mafi yawan su rusassu ne, sabila da kurakurai sukan iya shigowa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, hashan lillahi wal iyazu billah. Wannan kuma ba wai fahimtan wannan wanda muka danna muryansa ne shi kadai ba, a fahimta ne nasu su jama'an wato wahabiyya, musamman idan muka ɗauki maganan Sheikh Ibn Baz, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman wahabiyya wanda yake nan a Saudiya, wanda mufti ne guda a zamaninsa, yana daga cikin ɗaiɗaikun da babu irinsu a duniyan wahabiyanci. Idan muka duba majmu'u fatawa wa maqalati Sheikh Ibn Baz, muka duba mujalladi na 6 shafi na 371, za mu samu Ibn Baz ya yi irin makwatancin wannan magana dangane da Sayyidina Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam. Ya ce, amma min umuri duniya faƙad yaƙa'ul khata'u summa yunabbahu ala dhalika kama waƙa fi nabiyyi sallallahu Alaihi wasallama lamma marra ala jama'atin. Ya ce, amma abin da ya shafi al'amuran duniya, annabi yana iya yin kuskure a cikinsu, sannan daga baya wato a faɗakar da shi ai wannan abun kuskure ne, sai ya bar wannan abun ya dawo zuwa ga abin da ya zamo daidai, abin da ya dace. Shine ya kawo misalin waɗanda manza Allah ya cige su suna yin kilili ma dabino, manza Allah yake cewa da ku bar shi ba ku masa kilili ba, ai da zai hayayyafa. Wani lokaci suka bari ba su yi masa kilili din ba, sai daga baya bayan dabinon ya hayayyafa, dabinon ya fito, sai kuma bai yi yabanya ba dabinon, sai suka faɗa wa manzan Allah, sai manzan Allah ya ce to ai ya faɗa musu wannan maganan ne akan zatonsa, wannan ku kuka fi sanin al'amuran ku na duniya.
to sai ya kafa hujja da wannan hadisin. Kazalika ya kafa hujja da hadisin wato yaƙi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa wato rundunan yaƙi a wani kwari, sai wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kafa jama'a da kai a nan wahayi ne ko kuma ra'ayinka ne tare da wato iya yaƙi da yaudaran yaƙi? Manzan Allah ya ce ra'ayina ne. Sai ce manzan Allah a'a to nan wajen bai dace ba. Sai ya kafa hujja da waɗannan hadisai ya tabbatar da cewa a tunaninsu da fahimtansu sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakan iya yin kuskure a abubuwan da ya shafi rayuwar duniya na yau da gobe, wanda a'udhu billahi wannan mummunan fahimta ne ga manzon Allah da rashin ladabi ga manzon Allah, wato kana ma zai iya kai mutum zuwa ga kafirci idan dai har yana ilimance da sanin abin da yake ya faɗa wa manzon Allah wannan magana. Kazalika Ibn Taymiyyah yana da makamancin irin wannan magana a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 10 shafi na 293. Ibn Taymiyyah yana faɗi cikin abin da ya nakalto, amma ya nakalto wannan abin ne yana gaskata abin da ya nakalto. Yace law lam takuni tawbatu ahabbul ashiya'i ilayhi lamabtala bizambi akramal khalqi alayhi. Yace ba dadin tuba mafi soyuwan abubuwa ne zuwa ga Allah ba dan Allah yana son tuba ba da bai jarrabi annabi Muhammadu da zunubi ba, wanda shine mafi girman halittu a gurin Allah ta'ala. Duk da wannan ba maganan Ibn Taymiyyah bane kai tsaye, nakalto maganan yayi, amma ya nakalto maganan ne bisa ya yarda da maganan, kuma ya maganan ta kai ya kafa hujja da wannan magana din. To a takaice ƴan uwa, idan muka duba wannan magana za mu ga magana ne mai girma a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ne wanda idan an dogara da shi zai kai zuwa ga ruguje addinin musulunci, zai kai zuwa ga ruguje da yawa a cikin maganganun manzan Allah, idan dai har manzan Allah ba dai zamanto wato ma'asumi bane cikin abin da yake faɗa, ma'asumi bane cikin abin da yake aikatawa, ma'asumi ne cikin ayyukan da aka yi a gaban sa ya tabbatar. In dai manzon Allah bai zamo haka ba, to wannan zai iya kaiwa zuwa ga saka wahami da ɗimuwa cikin abubuwan da ya shafi addinin musulunci, wanda insha Allah zan mana bayani a takaice akan wannan. Amma ainihin maudu'in da nake so na daɗa warware shi wa mutane, me yasa jama'an salafiya ƙungiyan wahabiyya suke matuƙan kai ruwa rana domin rushe darajojin manzan Allah da hana a girmama manzan Allah, a yabi manzan Allah, a gwada manzan Allah? Daga bisani a gefe guda kuma sai a ga suna kira zuwa ga a zo a girmama Ibn Taymiyyah da irin abubuwan da suka hana a girmama manzan Allah da shi, a zo a girmama Ibn Abdul Wahhab da irin abubuwan da suka hana a girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi. Amma kafin na je zuwa ga kawo mana guraren da salafiya wahabiya suka saba irin wannan ha'incin da zalincin da ƙetare iyaka ga sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma kai matuƙa wajen girmama wanda ba manzan Allah ba, zan fara kawo rushe fahimta na jama'an wahabiya da suke ganin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ismansa tana alaƙa ne da iya abin da yake isarwa na wahayi. Da farko za mu fara tambayan malaman lugar larabci menene al'ismatu a gurinsu. Isma shine daga nan aka ciro al-ma'asum, ake cewa annabi ma'asumi. To menene isma a gurinsu? Mu duba al-misbahul munir na Ahmad al-Fayubi mujalladi na 1 shafi na 414. Yace al-ismatu abinda yake nufi shine al-hifzu wal wiqayatu, wato kariya da kuma kiyayewa. Daga shine aka ce a sama ya asimu ismatan, ya kiyaya, yana kiyayewa shine wanda Allah Ubangiji yana yaba manzon Allah yake cewa wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kiyaye ka daga mutane. Wannan wato kiyayewa ne na abin da ya shafi kiyaye manzon Allah cikin lafiyansa, kiyaye manzon Allah cikin rayuwansa da sauransu. Amma idan aka ce al-ma'sum shine wanda ba zai aikata laifi ba, laifin ma ba zai taba zuwa a zuciyansa ba, ba a halicce shi da yanayin da zai fara tunanin ma ya aikata laifi ba. Wanda idan muka duba menene al-isma a mustalah na shari'a, ma'ana a addinin musulunci, a abin da ya shafi aqida, me ake nufi da al-isma?
mu duba a Sheikh Ahmad Mufid mujalladi na 10 shafi na 37 a cikin littafinsa An-Nukatul I'tiqadiyya yana cewa shi al-ismatu lutfun yaf'aluhu Allahu bil mukallafi haisu yamna'u minhu wuqu' al-ma'siyati wa tarka at-ta'ati ma'a qudratihi 'alayha. Abinda ake nufi da al-isma a mu'taqadi ma'ana a mustalah na shari'a wani lutufi ne wanda Allah Ubangiji yake ajiyewa cikin wani mukallafi wanda ya ɗaura masa nauyin isar da saƙon shari'a ta yanda zai hana shi aikata saɓo da kuma barin biyayya ma Allah tare da yana da iko akan yin haka. Abinda isma yake nufi shine Allah Ubangiji ya shirya mutum ya kiyaye mutum tun daga halittansa da Allah ya yi. Allah bai halicce shi ma dai saba ba, kamar yadda Allah ya halicci mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma ganin damansa ya halicci mala'ikun a haka mala'iku ba su ma iya tunawa da sabo sabila da ba a halicce su masu sabo ba, ba su san menene sabo ba saboda ba a halicce su masu sabo ba. To haka Allah da ya halicci annabawansa an yi ittifaki ahlus sunnati wal jama'a akan dukkanin annabawa ma'asumai ne, ba su aikata laifi, ba su aikata sabo, ba wani abin da yake faɗowa a zuciyansu na aikata sabo. Duk da cewa zan zo na yi bayani akan menene saɓanin da malamai suka yi akan mas'ala na ijtihadi, shin annabi zai iya ijtihadi ko ba zai yi ijtihadi ba, shin annabi zai iya kuskure cikin ijtihadi ko ba zai iya kuskure cikin ijtihadi ba, dan gangaro na zo magana akan wannan. Amma idan aka ce isma a dunkule, dukkanin annabawa qatibatan ma'asumina ne su, ma'asumai wanda ba su aikata laifi, laifi baya faɗowa a zuciyansu, ba su ma tunanin ma akwai wani abin da za su iya aikatawa wanda Allah Ubangiji ya hana wannan abu. Idan muka duba annabawa kuma qatibatan ala ra'sihim sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shugabansu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yana faɗa mana a cikin alqur'ani tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Dukkanin annabawa Allah ya fifita su, amma akwai wasu shashi wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka darajan wasu shashi. Malaman tafsiri suka ce ba'dahum anan Allah yana nufin annabi Muhammadu ne, ba'dahum anan shi kaɗansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan idan muka duba ayoyi na alkur'ani za mu ga ayoyi na alkur'ani qat'iyyu subuti wa dilala suna tabbatar da isman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin duk abin da zai faɗa ko ya aikata ko ya ɗarsana a zuciyarsa. Allah yana faɗa mana cikin suratul najmi aya na 4, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya furuci akan son rai, in huwa illa wahyun yuha, sai abinda aka wahaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman idan muka tambayi malaman lugha menene ake nufi da annuduqu? Annuduqu shine duk abinda harcenka dai motsa ya faɗa, ko da harafi ne ka ce a ba ta, ko da harafi ne harcenka zai faɗa, to ana kiransa da annuduqu, wato nuduqi. Nuduku baya da alaka da ma sai jumla ta zamo mai amfani. Nuduku yana da alaka da duk abin da zai fito daga harcenka, shine abin da ake nufi da annuduku. To Allah da ya ce wa ma yandiqu anil hawa, sai masana suka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ko da gyaran murya aka ji yayi, to bai yi wannan gyaran muryan akan san rai ba, da umarnin Allah yayi wannan gyaran muryan. Ko gyara zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to yayi ne cikin wato tasirifi na Ubangiji da kuma yadda Ubangiji ya so. Annabi bai taɓa saba ma Ubangiji cikin abin da Ubangiji yake nufi ba. Wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuskure cikin wasu ayyukansa ko cikin wasu maganganunsa, wannan kai tsaye ƙaryata ayan alƙur'ani ne, kuma ƙaryata ayan alƙur'ani kafirci ne. Shi yasa tun a baya na ce mana duk wanda ya faɗi wannan kalmar na cewa annabi yana iya yin kuskure cikin magana ko aiki ko wani abu ya ɗarsana a zuciyarsa, kada an wannan kalima ce ta kafirci wanda yake fitar da mutum daga addinin musulunci. Har yanzu idan muka duba suratul a'la
aya na 8 ina tsammanin Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, za mu karantar da kai ba za ka manta ba illa ma sha Allah, sai abinda Allah ubangiji ya ga dama. To sai aka ce waɗanda suka ce annabi na iya yin mantuwa, sai aka ce to annabi idan kaga yayi mantuwa to yayi mantuwa ne saboda Allah ubangiji wannan abin da yake kwakwalwansan Allah ya shafa wannan hukuncin da ya saukar da wani hukunci, annabi sai ya mance wannan abin, amma ba wai yana mantuwa ne ta hanyar fala ko ta hanyar rafkana ko kuma ta hanyar wato rashin ya kaza, ma'ana rashin faɗaka cikin ubangiji ko da yaushe, domin abin da yake kawo mantuwa shine rafkanuwa. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce sanuqri'uka falatansa, da mu karantar da kai ba za ka mance ba illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya ga dama. Illa ma sha Allah din nan ko shine abinda ya dace da fadin Allah cikin suratul baqara, ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha alam ta'lamanna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lamanna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lizalimin min waliyyin wala nasir. Allah ubangiji ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, duk ayan da muka shafe ta ko muka mantar da wannan ayan to na'ti bi khairin minha, da mu zo da ayan da tafi wannan ayan aw misliha ko kuma ayan da take misalin wannan ayan. Anan sai suka ce idan manzon Allah ya mance da wani abu ba ya mance bane akan rafkanuwa, a'a Allah ne yayi hukunci ya mantar da shi domin Allah zai saukar da wani hukuncin da yafi wannan hukunci din. Shine wasu daga cikin malamai na ma'arifa, malaman sufaye, malamai na tahqiqi suka ce ai ko misali hadisin Zulyadaini wadda wato yake nuni akan hadisin nan na rafkanuwa wanda a cikinsa ne aka sunnanta sujada na ba'adi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi sallan la'asar tare da sahabbansa, a wani hadisin sallan azhar da yayi sallan sai manzon Allah ya sallame a raka'a biyu. Da ya sallame a raka'a biyu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya fita, amma manzon Allah da ya sallame duk sahabbansa suna nan, sayyidina Abubakar na nan, sayyidina Umar na nan, sayyidina Usman na nan, sayyidina Ali na nan, sayyidina Abdurrahmani ibn Auf suna nan, duk manyan sahabban nan suna nan, amma babu wanda ya zo ya ce annabi ka mance fa, babu wanda yayi. Sai wani mutum sunansa Zulyadain, wannan Zulyadainin kuma baƙo ne, balaraban ƙauye ne, sai ya bi manzon Allah wajen wani kututturen a waje, da manzon Allah ya je ya dafa sai ya ce ya Rasulullah a kusirat amnasita, sallan nan da muka yi an rage sallan ne ko kuma kamance ne? Me manzon Allah ya ce? Manzon Allah ya ce ban mance ba kuma ba a rage ba. Abinda manzon Allah ya faɗa masa kenan, ban mance ba kuma ba a rage ba. Sai ya ce a'a an rage ya Rasulullah. Annabi sai ya ce to a tambayi sauran sahabbai, in sun ce an rage shi kenan. Sai aka tambayi sauran sahabbai sai suka ce an rage ya Rasulullah. Annabi sai ya yi ciko salloli raka'a biyu, bayan haka aka yi sujadan ba'adi. Wasu daga cikin ahlut tahqiqi suka ce ba dan Zulyadaini yayi wannan tambayan ba, da har alkiyama ya tsaya sallan azhar ya dawo raka'a biyu, sabila da Allah ubangiji ya ce ma manzon Allah litahkuma bainan nasi bima arakallah, kuma Allah ya ce sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Ba dadin Zulyadaini ya zo ya yi wannan tambayan ba, to da sallan azahar ta dawo raka'a biyu kenan har alkiyama ya tsaya. To akan wannan zan so na ɗauko mana kitabu shifa na alƙadi Iyad domin mu ga duk hadisan da suke kafa hujja da shi, waɗanda suka dogara da maganganun cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya yin kuskure cikin abin da bai zama wahayi ba. Duk hadisan da suka dogara da shi hadisai ne na farko wanda ba su fahimci hadisan da kyau ba, dan mafi yawa wanda suka yi wannan fassaran ma waɗannan hadisan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama wasu jama'a ne daga cikin wanda suka zo daga baya-baya a cikin addinin musulunci, amma kaman a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da sauran makamantansu ba a samu wani mutum da ya taba jara'a ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuskure cikin wani al'amari ba a samu ba. Sai daga baya-baya da aka samu wanda suka bude irin wannan kofan, musamman makamancin maganan Ibn Taymiyyah da muka karanta wancan, sai aka samu wanda suke galadi, suke da subudda baka, suke sake baki akan manzon Allah, suna ɗauko wasu hadisai suna kafa hujja
da wannan hadisan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana iya aikata kuskure, wanda a'udhu billahi alfazazi yayi gaskiya cikin abin da yake faɗi yana yaban manzon Allah, wala lamamun yu'za ilaihi wala zambu. Manzon Allah babu wani karamin laifi da aka taba dangana wa manzon Allah, wala zambu ballantana ma a ce yayi babban laifi. To amma zan so ɗalibin ilimi, ba zan karanta gaba ɗaya ba, wannan kawai zan yi ishara ne zuwa ga ɗalibin ilimi domin ya koma ya je ya yi karatu, saboda da irin waɗannan abubuwan ne ake saya zukatan wato mabiya wanda ba su yi karatu ba, sai a ɗaura su akan wani mummunan tunani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma kullum daganmu shine a kare manzan Allah nan. Shi yasa da yawa zaka ga wasu wato idan abubuwa ya taso akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ka gansu a can baya sai maganan sahabbai ya taso sai ka gansu sun zo da gudu wai suna kare sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai da baka kare manzan Allah ba da ka zo ka ce da ka kare sahabban manzan Allah. To mafi yawa abinda yasa wahabiya kullum za ku ga faɗansu da shi'a yake da kamari kullum sabila da mene, su wahabiya nasibawa ne mafi yawansu, suna zagin ahlul baiti, shikenan suna fusatar da shi'a. Su kwa shi'a rafidawa ne, wasu suna zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan yaƙi da yake tsakaninsu sai zamo siyasa ce, ba yaƙi ce akan manufa ta addinin musulunci ba, ba yaƙi ne akan manufa na manzan Allah ba. Amma idan kana yaƙi akan manufan manzan Allah, to sai ka fara zuwa ka ba wa sayyidina Rasulullahi kariya kafin ka fara kai ɗaukin kariya ma wani. Yau ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama ana kuskurantar da shi kuma ana sawwaba Ibn Taymiyyah. Qararana danna mana yanda aka kuskurantar da annabi, aka ce annabi zai Ibn Taymiyyah kan zai iya yin laifi ba, sabila da yana istinbadin hukunce-hukuncensa na fatawa ne daga cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Qararana danna mana ƴan uwa kunji, wanda zan zo na kuma nuna mana irin guraren da salafiya wahabiyawa suka danna darajar manzan Allah, suka ɗaga darajar Ibn Taymiyyah sama da darajar manzan Allah. Wallahi zan zo na danna mana, kuma ba na faɗin wannan maganan domin na ƙetare iyaka akan wani ko domin na ƙirƙira magana ma wani. Duk wanda na faɗi maganan da ba daidai na faɗa ba, ko ƙarya na yi ko mummunan fassara na yi, kofa yana buɗe ya zo duniya ya warware magana na. Amma maganganun da nake duka ina kafa hujja, ina istidlali da littattafan da na nakalto abubuwan da nake faɗi. Mu duba alqadi iyad kitabu shifa bi ta'rifi huquqil mustafa sallallahu alaihi wa sallama, shafi na 82. alqadi iyad tun daga shafi na 82 har zuwa shafi na 130 ya faɗaɗa bayani ne akan al-isma, ismatul anbiya, kuma a gefe guda isman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda za mu fara dubawa cikin maganganun da yayi alqadi iyad yayi, ya kawo irin abubuwan da wasu suka dogara da shi na shubuhohi, wanda ta dalilin wannan bangaren suke kuskurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaman a ciki ya kawo misalin ayan nan na wa wajadaka dhallan fahada, ya kawo misalin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ya kawo irin misalin hadisin nan da aka ce manzo Allah yana karanta suratul najmi, sai aka ji kawai ya ce tilkal garaniqul ula wa inna shafa'ataha la turtaja da sauransu. Duka ya nakalto wannan hadisin da hadisin kilili na dabino, wanda aka ce manzo Allah ya ce ko ba a yi kilili ba dabino zai yi yabanya, amma sai aka yi ba a yi kililin ba dabinin bai yi yabanya ba, sai kuma aka ce manzo Allah to ai gashi annabi ya ce ku fi sanin al'amarin duniyan ku, da kuma abin da ya shafi maganan yaki, da kuma abin da ya shafi manzo Allah cewa wanda yake cewa ni din nan ina mantuwa kuma ana iya mantar da ni, idan na mance ku tunatar da ni. Duk ya kawo waɗannan hadisin. Amma ɗalibin ilimi ya je ya nemi kitabu shifa bi ta'rifi huquqil mustafa, da ya ga bayani shamili mai warkarwa akan waɗannan hadisai da saɓanin malamai akan annabi yakan iya yin as-sagha'ir cikin ijtihadi, da kuma maganganun ahlut tahqiqi akan wannan magana kwata-kwata baya da tushe baya da gindi. Hujjojin da suke kafa hujja da shi domin su nuna annabi yana kuskure,
hujjoji ne na ƙarya da basu da magabaci akan wannan hujjojin, kuma sun yi mummunan fahimta ne ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar idan muka duba misali shafi na 84 daga cikin kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa juz'i na 2 da yace wannan aya na wa wajadaka dallan fahada, wanda wasu daga cikin mabiya mazhaban wahabiya suke fassara shi da Allah ya samu annabi na bace sai Allah ya shiryar da shi, yace falaisa huwa min ad-dalal allazi huwa al-kufr, wannan ba yana nufin bata ne na kafirci ba. Qila dallan an an-nubuwati fahadaka ilaiha, qalahu at-Tabari. Imam at-Tabari yace ma'anan wajadaka dallan fahada ya same ka baka da annabta sai Allah ya shiryar da kai da annabtan da ya baka. Wakila an ce wa wajadaka bayna ahli ad-dalali fa'asama bika min zalika wa hadaka bil iman, Allah Ubangiji ya same ka a tsakanin mutanen da suke cikin bata, Allah ya kiyaye kai shi yadda kai zuwa ga imani, kamar yadda Suddi aka karba daga gurin sa malamin tafsiri. Wakila an ce dallan an shari'atika, shari'an kan nan baka santa ba Allah Ubangiji ya baka. Gashi nan dai ya kawo maganganu da yawa, ya kawo maganan Abdullahi ibn Abbas da yake ce ma'anan wa wajadaka dallan lam takun dalalatu ma'siyatin, Allah bai ce wannan wa wajadaka dallan din bata ne na sabon Allah ba, a'a ai Allah Ubangiji ka cikin mutanen da suka bata sai ya shiryar da su da zuwanka. Idan kuma yace ya sake kawo maganan Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq jikan manzon Allah, yace wa wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka kana bace an mahabbati, ma'anan bata shine Allah ya same ka kana son sa sai ya shiryar da kai, wanda ina ga wannan maudu'i na wajadaka dallan fahada insha Allah zan mai da shi wani topic na musamman da dan zo na yi karatu ma yan uwa a kansa, domin na fitar mana da bangarorin da wahabiyawa suke shigo da shubha na wajen kuskurantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na kuma fito mana da bangarorin da malamai na ahli sunnati wal jama'a al mufassiruna suka tafi wajen tafsirin wannan aya. Har yanzu idan ka tafi kai tsaye a cikin kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa shafi na 92 daidai, wanda ya fitar da wannan fasali guda, yana bayani akan kuskurantar da wanda suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya kuskure. Yace cewa fa naqulu idza qamatil mu'jiza ala sidqihi wa innahu la yaqulu illa haqqan wa la yuballighu anillahi illa sidqan wa anna al mu'jizata qa'imatan مقام قول الله تعالى له صدقت فيما تذكره عني وهو يقول إني رسول الله إليكم لأبلغكم ما أرسلت به إليكم وأبين لكم ما نزل عليكم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وقد جاءكم الرسول بالحق من ربكم وما أتاكم الرسول فخذوه وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فلا يصح أن يوجد منه في هذا الباب خبر بخلاف مخبره على أي وجهة كان فلو جوزنا عليه الغلط. Yanda nake so mu zo shine ya koro dogon bayani wanda babu lokacin da zan koma na sharhanta wannan bayanin, amma ɗalibin ilimi ya je ya karanta. Na faɗa masa kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa mujalladi na 2 shafi na 92. yace Qadil Iyad yace falau jawazna alaihi al-galata, da mu iya ce galat ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, was-sahwa da rafkanuwa, to lamata mai yaza lana min ghairihi, da ba za mu iya bambance daidai din annabi da ba daidai din annabi ba. wala ikhtalata al-haqqu bil batil, da ƙarya da gaskiya duka sun cuɗanya, an rasa ina ne ƙarya ina ne gaskiya. Idan dai har an ce annabi yana kuskure, to wani hankali muke da shi, wani nunan tunani muke da shi wanda za mu iya gane kuskuren annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda duk duniya babu wanda ya kai annabi karfin hankali, babu wanda ya kai annabi, babu wanda ya kai annabi idraki, babu wani isasshe da ya kai manzan Allah a duniya. Allah ya cika manzan Allah ta ko ta ina, fahwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafahu habiban bari'un nisami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husnu fihi ghairu munqasimi. Annabi ya cika cicif. To idan dai har annabi na iya kuskure a wasu wazaje, yaya za a yi ku yan salafiya mu gane kuskuren annabi? Wani mai hankalin ne zai iya zuwa ya fito mana da kurakuran annabi, wanda yafi annabi nudujin hankali, yafi annabi ganewa? Na yi raddi ma Dr. Ahmad Gumi akan wannan mas'ala ɗin a shekarun da suka gabata.
shekara 2 da suka gabata, yadda ya fito yayi irin wannan wato gatsali din da irin wannan ketawan ga alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yakan iya yin kuskure cikin abin da ya yi ishihadi, wanda na zo na ɗauko babin da malamai suka tattauna akan yiwuwan annabin ya yi ishihadi na ƙaryata shi da maganganun da ya naƙalto. Saboda haka ‘yan uwana wannan addinin ba ma wani muke ba, addinin nan ma Allah muke yi. Wannan addinin ba muna yi ne domin mu gamsar da son zuciyarmu ba, muna yi ne domin mu nemi yardan Allah. Saboda haka wallahi ba za mu zamo tsantsantattu wanda suka tsantsance addinin nan ma Allah ba, sai mun jefar da duk maganan wanda ya kawo magana wanda ya saba da maganan Allah ko ya saba da maganan manzan Allah. Tun daga Qur'ani, tun daga Fatihatul Kitabi har suratul Nasi, ba mu ga guri daya da Allah ya ce annabi yana yin kuskure ba mu gani ba. Duka gashi nan na Qadil Iyad ya kawo cikin Kitabu Shifa, ayoyin nan na afallahu an kalima azinta lahu, irin walau takawwala alaina ba'd al-aqawil la akazna minhu bil yamin, ko kuma kamantan duk ya kawo waɗannan ayoyin waɗanda ba su san darajar manzon Allah ba suke fakewa da wannan ayoyin suna keta darajar manzon Allah. Ya kawo fassarar da malamai suka yi ma ayoyin ya saba da fahimtar da ku kuke yi ma ayoyi din. Saboda haka ga abin da Qadir Iyad ya faɗa a nan, ɗalibin ilimi ya je ya duba shafi na 93 daga Kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, yanda Qadir Iyad ya warware irin wannan ɗiban karan mahaukaciya da ake yi ma darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani wanda za a iya tattauna shi cikin al'umma, wanda manzan Allah kuma ya fi ƙarfin haka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Har yanzu idan muka duba cikin Kitabu Shifa ɗin bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, yana faɗi dangane da wanda suka ce annabi yana iya aikata as-saghair. Abinda ake nufi da as-saghair sune kananun laifuka, wanda kuma malaman tafsiri sun ce babu wani karamin laifi a gurin Allah, ba karamin laifi, kowane laifi babba ne a gurin Allah, ma dama Allah bai yadda da wannan abun ba ya so, to babban laifi ne. A haƙƙin annabi Muhammadu dai babu wata laifi mai suna as-sagira, babu. Duk wata laifi a haƙƙin manzon Allah babban laifi ne. Kuma da manzon Allah bai zama ma'asumi cikin maganganunsa, ma'asumi cikin ayyukansa, ma'asumi cikin ijtihadinsa da komai, in bai zama ma'asumi a nan ba, to dole fa da a samu rikita cikin addinin nan dan uwana. Dole ya zama dole. To a nan wajen wato ‘yan uwa su je su san yaya ake girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Shi yasa abinda ake fara bukata uba ya gina ma ɗansa na tubali shine ya tarbiyantar da ɗansa akan sanin girman manzan Allah da darajar manzan Allah. Ya ji cewa annabi ya fi masa tunaninsa, ya fi ƙarfin ya sa tunaninsa yana tunani a tafakkuri akan manzan Allah, wai dan ya gane wani kuskure na manzan Allah. Annabi ya fi ƙarfin haka, wallahi ya fi ƙarfin haka. Annabi ba wanda da mu saka shi a gabanmu muna nakasha shi kamar yadda muke nakashe sauran mutane bane, hashan lillah. Abdullahi ibn Abbas yake fadi kamar yadda Qadil Iyad ya nakalto cikin shafi na 108, yace wa qaul ibn Abbas wa ghayruhu inna kulla ma usiya Allah ta'ala bihi fa huwa kabira. Duk abinda za a iya saba ma Allah da shi to babban laifi ne. Wa innahu innama summiya minha as-sagira bil idafati ila ma huwa akbar minhu. Abinda yasa akan ce laifi sagira, karamin laifi, a ce wani laifi kuma kabira, akan dangana shi ne zuwa ga laifin da yafi shi girma. Amma a haƙƙin manzon Allah babu wani laifi mai suna sagira wanda har za a iya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata as-sagair, kananin laifuka. Har yanzu idan muka tafi cikin Kitabu Shifa din bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, mu duba shafi na 113, za mu ga ya kawo bayani fil kalami alal ahadisil al-mazkuru fiha as-sahwa minhu sallallahu alaihi wasallam, hadisan da ake kawowa ake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rafkanuwa ko yayi kuskure ko yayi mantuwa. Al-Qadi yace wa qad qaddamna fil fusuli qabla hadha ma yajuzu fihi ma yajuzu alaihi as-sahwu wa ma yamtani'u
وأهلناه في الأخبار جملة وفي الأقوال الدينية قطعا وأجزنا وقوعه في الأفعال الدينية على الوجه الذي رتبناه وأشرنا إلى ما ورد في ذلك ونحن نبسط القول فيه والصحيح من الأحاديث الواردة في سهوه صلى الله عليه وسلم في الصلاة 3 أحاديث أولها حديث ذي اليدين في السلام من 2 الثاني حديث ابن بحينة في القيام من 2 الثالث حديث ابن مسعود. wannan a ciki ya kawo hadisan da wasu suka dogara da shi wajen kuskurantar da annabi cewa annabi yayi kuskure, ya kawo su a nan wajen. Ya zo kuma ya warware su ɗaya bayan ɗaya. Daga ciki ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la ansa, ni annabi Muhammadu ba na mantuwa, walakin unassa sai dai akan mantar da ni. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam baya mantuwa a ƙashin kansa sabila da mantuwa wani alami ne na rafkanuwa. A'a, annabi yana mancewa ne saboda wani hukuncin da Allah yake so ya tabbatar. Dan idan ba dan manzon Allah yayi sallah raka'a 2 a hadisin Zulyadaini da ba a sunnanta mana sujadan ba'adi ba. Duk abin da zaka ga manzon Allah yayi wanda yake kama da rafkanuwa ko yake kama da kuskure a tunaninka kai ba wahabi, a tunaninka kai ba salafe, a'a annabi ba yayi wannan rafkanuwan ne saboda gafala ba, a'a wannan rafkanuwan ya faru ne dan Allah yana son ya bada wani hukunci ma al'umman duniya, dan Allah yana son ya bada wani hukunci a shari'ar musulunci, dan Allah yana son ya tabbatar da wani hukunci, shi yasa mantuwa zai faru. Amma baya mantuwa sallallahu alaihi wa sallama, tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taba zamowa irin mu ba, ko bacci manzon Allah zai ba irin baccin mutane yake yi ba. Shine yace tanamu aynaya wala yanamu qalbi, idan dina na kwaya bi suna bacci, zuciya na baya bacci, la tunkidul wahya min ru'yahu inna lahu qalbun idza namatil aynani lam yanami. Zuciyan annabi baya bacci, ko da yaushe zuciyansa yana fadake. To kaga sukan yi kokarin su dauko misalin hadisin nan na Sayyidina Bilal ibn Abi Rabah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi sallah ba, yace Sayyidina Bilal ya zauna ya da kwanci lokacin alfijir. Bacci kuma ya kama Sayyidina Bilal ya zamo ba a yi sallan alfijir din a lokaci ba, a koko manzo Allah sai suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace Bilal ya da kwance shi to yana nuni annabi yana bacci mai nauyi kenan, wanda duka gashi nan za mu gani cikin wannan babin. Duk abin da kaga ya faru da Sayyidina Rasulullahi wanda kai a tunaninka na baubawa da kiki za ka yi tunanin kuskure ne, to ba kuskure ba ne. Annabi ma'asumi ne cikin ayyukansa, ma'asumi ne cikin maganganunsa, ma'asumi ne cikin ɗabi'unsa, kuma wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Akan wannan keta manzon Allah da ake yi, akan sa ya kamata ku fito ku gawo kariya, ba wai kawai ku ce kun fito ba da kariya ma sahabbai na ƙarya ba. Sahabban ma ba su kariya kuke yi ba, mu muke ba da kariya ma sahabban manzon Allah, mu ne. Duk malaman duniya babu malamin da ya yi irin maganan da Sheikh Ahmadu Tijani ya yi wajen ba da kariya wa manzan Allah, baya ga manzan Allah da sahabbansa da wasu daga ciki, babu wani wanda ya yi magana irin na Sheikh Ahmadu Tijani wajen ba da kariya ma sahabban manzan Allah a cikin Jawahirul Ma'ani. Babu. Kuma sahabban manzan Allah ma idan muka ce za mu bi bil istiqra, za mu fito ma wahabiyya da guraren da suka ci zarafin sahabban manzan Allah. Sayyida Fatima ba sahabiyar manzan Allah bace, ba ƴar manzan Allah bace, wanda baya ga manzan Allah babu wanda ya kai ta daraja. Me Ibn Taymiyyah bai faɗa ba akan Sayyida Fatima? Aje a ɗauko Minhajus Sunnatin Nabawiyya a duba. Kun ba da kariya ma Sayyida Fatima akan wannan? Sayyiduna Ali ba sahabi bane? Me Ibn Taymiyyah bai faɗa akan Sayyidina Ali ba? Bai ce musuluncin sama bai halatta ba, ya ce musuluncin sama bai inganta ba saboda ya musulunta yana yaro ne. Bai ce yana yaƙi domin duniya ba, aje a dako Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Bai ce mutane duk sun tsere sun bar shi, kowane ɗaya daga cikin shugabannin musulunci yana samun mutanen da za su karfafe shi su taimaka masa. Sayyidina Ali ne duk mutane sun tafi sun bar shi, yana aibata Sayyidina Ali.
a cikin minhajus sunnatin nabawiyya duk kun mance da wannan. Kuna maganan kuna bada kariya masabban manzon Allah na ƙarya. Albani bai soki matan manzon Allah ba. A je a ɗauko a duba, wanda zan zo na yi karatu na musamman akan wannan. Idan ba ku sani ba ku sani. Ni na fahimci cewa mutanen nan da yawan abubuwa ba su sani ba, mu muke fito musu da shi. Da yawan abubuwa ba su karatu ba su bin littafi, sai dai makekke da mai kawai ya zo ya zauna ya ce a fito masa da hujja kuma a faɗa masa shafi da feji. Ka zauna ka kwana kana bacci, mun kwana muna bincike muna researching, mun fito da abubuwa, kai kana jiran a zo a faɗa maka shafi da waje. Wallahi mafi yawan abubuwan nan ba su san gurin ba, kuma ba su san an yi wannan abun ba. Mu muke fito musu da shi, amma maimakon su bi a hankali, idan sun ga abubuwan da kurakurai ne su gyara, to wannan ba haka bane. Soyayyar zuciyarsu haridan iza ma sima kasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi, kaman yanda Alusi ya faɗi cikin yaban Ibn Nasir. To wannan ma duka mu je mu duba shafi na 114 za mu samu, sannan mu duba shafi na 116. Qadi Iyad yayi fasali guda firraddi alaman ajaza alaihimus saghaira wal kalamu ala man ihtajju bihi fi dhalika. Ya yi raddi akan wanda suka ce annabawa suna kurakurai, kuma ya kawo hadisan da suka kafa hujja da shi domin su tabbatar da cewa annabawan suna yin kurakurai, wanda babu lokacin da zan karanta wannan wani abu ne kawai, wani dan lafta ce karami na hararo mana, wanda ɗalibin ilimi kawai ya je ya koma ya je ya karanta dan ya fahimci irin yanda mutanen nan suke kai ruwa rana wajen rushe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ni farkon challenging din ma da nake wajjahawa, wanda na fara wajjahawa ɗazu, da suka ce annabi yana kurakurai ƙananan laifuka, to muna son a fitar mana da list na laifukan da manzon Allah yayi. Muna son a fitar mana list na laifukan da manzon Allah yayi. Muna son mu ji aya na Qur'ani kwaya ɗaya wanda kai tsaye aka ce ga laifin da manzon Allah ya aikata. Muna son mu ji maganan sahabin annabi, tunda ku ne kuke ce dama magabata ne suka faɗa nahnu atba'ud dalil aina ma nala namil, mu mabiya hujja ne, duk yanda hujja ya bi nan zamu bi. To muna neman hujja cikin Qur'ani ko cikin maganan sahabi ko cikin maganan tabi'i wanda aka ce annabi yayi kuskure. Wallahi tallahi babu. Wanda suka zo daga baya ne cikin mabiya wannan mummunan tafarki suke daura mutane akan waɗannan munanan tunani. Na'am, an yi saɓani cikin annabi na ijtihadi ko baya ijtihadi. Na san da yawa ɗalibai sun san menene ijtihadi. Ijtihadi shine ka yi abu da ra'ayinka da hangenka, kana son ka samu daidai ciki. Shine suka ce man ijtihada fa asaba falahu ajrani wa man ijtihada fa aqta falahu ajrun wahid. Wanda yayi tunani kaman wani abu wanda baka san wani hukunci akai ba wani aya da yanke hukunci akai, sai ka yi tunani sai ka fitar da wani hukunci, to wannan shine ake ce masa ijtihadi, wanda yana ɗaya daga cikin yanda ake istinbadin ko yanda ake wato abubuwan da ake wato shari'a yake gudana akai, alqur'ani, sunna, ijma'i, ijtihadi, kiyasi da sauransu dai, kamar yanda malaman usul suka fitar. To manzon Allah sun yi sabani, yana ijtihadi ko baya ijtihadi. Sai wasu suka ce annabi ijtihadi. Da yawan malamai ma sun tafi akan haka, mafi yawan malamai sun tafi akan annabi yana ijtihadi. Ma'anan ijtihadi shine ya faɗi abu da ra'ayinsa da kuma abin da ya gani, kuma Allah ne ya ce masa ya faɗa da abin da ya gani ɗin. Abin da ya gani ɗin ya zama doka, ya zama shari'a. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan ka hukunta mutane da abin da Allah ya nuna maka. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya hukunci da ra'ayinsa da kuma abin da ya hanga sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma Allah ubangiji ya bashi daman haka. To abin da zamu fara tambaya, idan mun kaddara annabi yana ijtihadi, to shin annabi na kuskure a ijtihadin? Tunda dama ijtihadi in ma kai daidai ne in ma kai kuskure. A gurin sufaye, tunda dama wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya an cire masufaye hula an ajiye a kasa, babu wanda ya kai su ganin girman manzan Allah. A cikin sufaye ne aka samu wanda baya tafiya da takalmi idan yana cikin Madina.
a cikin sufaye ne aka samu wanda in an kira sunan annabi sallallahu alaihi wasallam yana suma. A cikin sufaye ne ake samun irin wa'innan ahlul qulubi din wanda suka tafi a cikin kaunan manzon Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sufaye qadibatan sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da yayi shine daidai, ba wani wanda zai iya daidai fiye da daidai din manzon Allah, wallahi babu. Kuma idan muka duba za mu ga ƙwazon manzon Allah zaka, mu duba abin da ya wajaba a haƙƙin manzanni. Yana daga cikin abin da ya wajaba a haƙƙin manzanni na farko at-tabligh, isar da saƙon Allah. Na biyu az-zaka wal fatana. Suna nan dai sifofin da ya wajaba a haƙƙin manzanni ƙwaya hudu. Daga ciki akwai al-fatana, ƙwazo da kaifin hankali. Duk duniya ba wanda ya kai annabi ƙwazo. To idan ana yin ijtihadi ne da hankali, sabila da Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kayi shawara da su a cikin al'amari. Wannan shawaran da aka ce annabi yayi da su, an buɗe wani ƙofa ne shi ma na ijtihadi. Ba dan annabi sallallahu alaihi wasallama in ya yanke hukuncin bai zamo yafi ba, a'a, an ba su daman a yi shawari da su ne, sabila da mene a buɗe ƙofan lokacin da manzan Allah baya nan, in wani abu ya ci kurkure a taro a zauna a yi shawari. Ba dan da akwai wanda zai zo da ra'ayin da ya fi ra'ayin manzan Allah ƙarfi ba dan haka ba. Shi yasa mafi yawa abin da ya halakar da masu bin mazhaban salafiya wahabiya shine rashin sanin maqasidush shari'a. Rashin sanin maqasidush shari'a. Idan nassi ya zo sai su lura da gundarin nassi. A'a, ku fara lura me nassin yake nufi, wani saƙo nassin yake so ya isar, abinda za ka fara lura da shi kenan. A'a, ba za ka lura da nassi ya ce kaza ba ne. Kamar misali da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya yi sallah raka'a biyu a sallan azahar ya sallame, to abinda za ka lura ba wai ana tallata maka annabi yana kuskure bane, ba haka bane. Abinda hadisin yake nuna maka kuma waƙi'an take nuna maka hukunci da dai biyo baya na sujudan ba'adi ga wanda rafkanuwa ta kama shi a cikin sallah, shine sanin maqasidun nusus. To rashin sanin maqasidun nusus ya afkar da salafiyya wahabiyya a cikin babban rami wajen rashin sanin girman manzan Allah da kuma uwa uba sifanta Allah da sifofin bayinsa, wanda hashan lillahi Allah Ubangiji ya wuce haka, manzan Allah ya wuce haka. A gurguje mu duba maganan az-Zarkashi a cikin Qawati'ul Adilla fil Usul mujalladi na 2 shafi na 105, za mu ga abin da az-Zarkashi ya ce qad yajuzu sudurul qawli anil ijtihadi وإن صدر عن الاجتهاد لأنه صلى الله عليه وسلم معصوما عن الخطأ في الأحكام، فإذا كان معصوما عن الخطأ محروسا عن الزلل كان مصدورا محكوما بصحته مقطوعا بذلك، فلذلك حرمت المخالفة له صلى الله عليه وسلم. yace idan muka ce ijtihadi jaizi ne a haƙƙin manzon Allah, jaizi ne, amma kuma mu san cewa manzon Allah mahrusan aniz zalal, an kiyaye manzon Allah daga zalal, kuskure. In yayi ijtihadi babu kuskure. Idan kaga yayi wani abu har kai kake ganin da kuskure a ciki, kai ne mummunan tunaninka kake ganin haka, a'a ba kuskure bane. Allah ya yi haka ne domin ya sunnantar da wani abu, don ya hukunta al'umma da wani abu ta wannan ɓangaren. Sabila da annabi shine sayyidun nasi, don haka dole idan za a hukunta mutane za a hukunta su ne ta kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi dai hadisin nan da muka ce Qadil Iyad ya kawo mana shi, malamai sun kawo shi, suna tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce na mantuwansa domin a sunnanta wani abu ne. Inna ma ansa li asunna, ina mantawa ne sabila da na sunnanta muku wani abu, ko ba na mantawa, in kuka gana manta an mantar da ni ne saboda a sunnanta muku wani abu. A gurguje yan uwa, wannan ba shine ainihin abin da nake so na nuna muku cikin hatsari na fikiran wahabiyawa ba shi bane. Babban abin da nake so na nuna muku shine, kun ga anan wannan basalafi da na danna muku muryarsa yana cewa annabi na kuskure, amma a gefe guda ya ce ibnu taymiya
ibnu taymiya baya kuskure. Ibn Taymiyyah yana hukunci ne cikin fatawoyinsa da maganan Allah da maganan manzan Allah. Ibn Taymiyyah yana ta lallaba Ibn Taymiyyah na darajanta shi. To wannan halin su ne da ɗabi'ansu. Su kaskanta darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu wazaje kuma su ɗaga darajar Ibn Taymiyyah. Zan kuma karanta mana wasu ɓangarori na waɗannan na ba mu references ku je ku yi bincike ku ɗaliban ilimi. Duk wannan wabarin da ake yi ku ake nema, jama'a ku ake nema, sabila da a yi ciwaciwan addini da ku sabila da a rufe idan jama'a da shi, jama'an duniya da shi. Ina son na tabbatar muku da irin yanda wahabiyawa suka kaskanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗaukaki darajar Ibn Taymiyyah. Ba sharri nake yi ba. Duk wanda na karanta abu ba a ilimance na karanta ya zo ya karyata ni ya musane da hujja. Ni dan ka zage ni ba komai bane, dan ka mun karya ni ba komai bane, ni ba kowa bane. Amma ni ina baka shawarin da ka mun karya, ka zage ni, ka mun kazafi, ka ci mutunci na, gwara ka je ka bi maganganun da na faɗa. Inda kuskure a cikin maganganun to ni ba masumi bane, magana zai iya zuwa ban fahimci maganan ba, sai ka fito duniya ka fahimtar da ni. Idan muka duba sifatu salatin nabi na Albani shafi na 172 da mu ga yanda wahabiyawa suka ce allamfir kada a cewa manzan Allah sayyidu. Allamfir suka ce ba za a iya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba, suka ce kada a faɗa. Idan an faɗa an ƙara da abinda haramun ne, ba wani salatin da aka ce a ce ma annabi sayyidu. Bayan ingantattun hadisi, Muslim ya rawaita, Ahmadu ya rawaita, manya-manyan mazajen hadisi sun rawaita. Annabi yana faɗa ma duniya yana ce ana sayyidu waladi adama wala fakar, wa biyadi liwa'ul hamdi wala fakar, wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakar, wa biyadi. Manzan Allah da kansa yana ce ni ne shugaba na 'ya'yan annabi Adamu. Amma ga Albani ka je ka ɗauki sifatu salatin nabi shafi na 172, Albani ya haramta da wasu abubuwan da ya dogara da su kan ba za a ce wa annabi sayyidu ba a cikin salati ko ba a cikin salati ba. A gefe guda kuma bari na karanta muku wasu guraren da suke girmama Ibn Taymiyyah, suke girmama Ibn Abdul Wahhabi da darajojin da suka ce kar a girmama manzan Allah da irinsa. Mu duba cikin Ad-Durarus Saniyya fil ajwibatin najadiyya shafi na 209. Mu ga Wahabiya yanda ya kwarmata girman darajar dan Abdul Wahhabi da darajar da basu girmama manzan Allah da irin wannan darajar ba. Yana yi masa kirari yana ce qala shaykhul islam al-alimur rabbani was-siddiq as-sani مجدد دعوة الإسلامية والملة الحنفية أوحد العلماء وعروة الزهاد الشيخ محمد بن عبد الوهاب. wannan kirarin da kake ji ana yin sa ana yi wa manzan Allah ne, wanda ba za ka taba kawo mun gurin da aka baje kolin kirari wa sayyidina rasulullahi irin yanda kake jin wannan kirarin ba. Suna siffanta dan Abdul Wahhabi ne wai as-siddiqus sani. Ma'anan as-siddiqus sani shine baya ga sayyidina Abubakar Siddiq to shine siddiqi na biyu. Ko a ina suka samu wannan ƙaryan, ko a ina suka samu wannan mafarki suka yi, wahayi aka musu, ba mu san cewa a ina Muhammadu dan Abdul Wahhabi ya zamo siddiqi na biyu ba. A karatun da nayi wanda ya gabata na faɗa mana wannan Muhammadu ɗan Abdul Wahhab wallahi duk duniya, duk masanin duniya ya san wannan mutumi azzalimi ne da ya zalunci musulmi, ya zalunci addinin musulunci. Kuma abubuwan da ya dasa na sharri har yanzu wannan abubuwan duniya take girba, abubuwan da Ibn Abdul Wahhab ya dasa na sharri a duniya. Duk wanda kaga ya kauce ma wannan to munafiki ne. Ai in kuka lura da ba su san a ce musu wahabiyawa, ba su so.
me yasa ba su san a ce musu wahabiya ba sabila da sun san al-fikrul wahabi at-tatarruf al-fikrul wahabi al-manhajiyya al-fikrul wahabi al-irham al-fikrul wahabi at-takfir duka yana cikin tunanin wahabiyanci bila niza la jidal wala mira wala gubar duk wanda kaga ya saka ma kansa tetanus ya saka ma kansa tsatsa akan nan ya saka ma kokolonsa tsatsa to shi ya taimaki wa'innan kattin suka da shi su ya taimake su na tabbata wannan abin da nake karantawa ba su san shi ba ba su taba zuwa kansa ba ba su san shi ba su taba zuwa kansa ba Muhammadu dan Abdul Wahhab ake ce as-Siddiqus Sani mujaddidu da awatil islamiyya wal millatul hanafiyya mujaddidu da awatil islamiyya wal millatul hanafiyya auhadul ulama'i duk malaman duniya shine tilo wa arwa'uz zuhadi duk masu gudun duniya a duniyan nan shi yafi kowa tsantseni a gefe guda kuma suna ce kar a cewa annabi Muhammadu sayyidu kar a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sai dai su ce a ce Allahumma salli ala Muhammad kada ka ce ya sayyidana ya Rasulallah sai dai ka ce ya Muhammadar Rasulallah sannan mu sake duba mukhtasaru minhajus sunna na Ashek Abdullahi Al-Gunayman ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da suke karantarwa a jami'an Madina mu duba muktasaru minhajis sunna wanda maktabatul kausar ta fitar Riyadh kenan taba'a na 2 wanda aka buga shi hijira yana da shekara 1412 mu je mu duba har yanzu mai wannan littafin ɗaya ne daga cikin garnakakin wahabiyawa jagora a wahabiyya mu je mu ga kirarin da yake ma ibnu taymiya qala ash-shaykh al-imam al-alim al-habr al-kamil al-awhad al-allamah al-hafiz al-khashi'u al-qanit imam al-a'immati shaykh al-islam baqiyat al-a'lam taqiyyu ad-din khatimatu al-mujtahidin abu al-abbas ahmad ibn abd al-halim ibn abd salam ibn taymiya qaddasa Allah sirrahu a cikin muqaddiman littafin yana mukaddima akan ibnu taymiya bari ku ji kirarin da yayi ma ibnu taymiya a gefe guda kuma suna ce kar a cewa manzon Allah sayyidu muna kai manzon Allah gurin da manzon Allah bai je ba bari ku ji kirarin da suka yi ma ibnu taymiya qala shaykhul imamul alimu shehi malami masani alhabru gwani a ilimi babban malami alkamilu cikakke al-auhadu makadaici waye al-auhadu Allah ne al-auhadu al'auhadu makaɗaici al'allamatu mai yawan sani alhafizu masanin hadisi alkhashi'u mai tsoron Allah alƙanitu mai ibada imamul a'imma jagoran limamai su a gurinsa imamul a'imma shi shugaba ne jagora ne ga imamu malik jagora ne ga imamu ahmad jagora ne ga imamu abu hanifa jagora ne ga imam ahmadu ibn hanbal a gurinsu su imamul a'imma shine shi shugaba ne na a'immatul mazahib shugaba ne na a'immatul hadis shugaba ne na a'imma a kowane bangare ibnu taymiya suke faɗa masa wannan baqiyatul a'lam sauran masana taqiyuddin katimatul mujtahidin yanda muke ce mai Sheikh Ahmadu Tijani Khatimul Auliya suna ƙaryata mu suna ce mun kai shi darajar da bai je ba to Ibn Taymiyyah ma a gurin su khatimu ne Katimatul Mujtahidin cikamakin mujtahidai a ina ya samu wannan matsayin muna jiran amsa Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah qaddasallahu sirrahu ga wata bala'in wannan qaddasallahu sirrahu din a gurin su cewa qaddasallahu sirrahu tantagaryan kafirci ne a gurin su qaddasallahu sirrahu yana nufin mutum Allah ne haka suke fassara mana suka ce idan mun ce qaddasallahu sirrahu ma Sheikh Tijani ko Sheikh Abdul Qadir al-Jilani ko Abul Hasan ash-Shadhali ko Sheikh Ibrahim Inyas in muka ce musu qaddasallahu sirrahu abinda muke nufi muna nufin wato qaddasallahu sirrahu su dinnan sun koma sun mutu sun zama Allah su ma amma yau ga tanan suna faɗin ta ma Ibn Taymiyyah idan ka je al-Uqudud Durriya kuma sai kaga qaddasallahu sirrahu sun fi 100 yanda aka faɗa ma Ibn Taymiyyah
to me yasa kuke musanta darajojin annabi kuna tabbatar da darajoji ma wanda ba su kai takalmin annabi daraja ba? Me yasa kuke musanta darajan waliyan Allah kuke tabbatar da wannan darajojin ma wanda bai kai farcen waliyan Allah ba? Ba ku da adalci, ba ku da adalci. Da a ce mu Shehu Tijjani ko Shehu Abdul Qadiri, zan karanta mana wata babban bala'i, mu je zuwa a cikin mu duba at-tamhid li sharhi kitab at-tauhid na ɗaya daga cikin manyan malaman wahabiya da ya sharhin kitab at-tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, sunansa Salih ibn Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh. In ka ji sun ce Ali Sheikh to suna nufin shi dangi ne na Muhammadu ibn Abdul Wahhab. Ya faɗi cikin at-tamhid li sharhi kitab at-tauhid nashr Darut Tauhid Riyadh taba'a na ɗaya wanda aka buga shi a 1424 wanda ya yi daidai da miladiyan annabi Isa 2003. ya faɗi a muƙaddimar littafin na kitabut tauhidi yana cewa hazal kitabu min mu'allafatil imami al-muslihi al-mujaddidi shaykh al-islam wal muslimina Muhammad ibn Abdul Wahhab wa huwa ghaniyun an at-ta'rif min athar dhahir an-naf'i في جميع أنحاء الأرض شرقا وغربا فإن دعوته رحمه الله إحياء لدعوة محمد بن عبد الله. a cikin wannan bala'in akwai abubuwan da zan haska muku ku gani. Yace wannan littafi ne na malami mai gyara mujaddadi shehin musulunci da musulmai Muhammadu dan Abdul Wahhabi. Shi ya fi ƙarfin ma a yi ta'arifinsa ya wadata daga aikin da ya yi a duniyan musulunci, saboda da'awansa shi ɗan Abdul Wahhabi wato ita ce ta raya da'awan Muhammadu ɗan Abdullahi. Duk yanda ka ji an yi kira ma Ibn Abdul Wahhab ɗin nan wa huwa kaza al-imamul muslihul mujaddidu, da ya zo kan annabi Muhammadu sai ya ce ihya li da'awati Muhammad ibn Abdullah. Annabi sai ya kira sunansa tsingalalin tsingalimi. Wai Muhammadu dan Abdul Wahhab ya zo ne dan ya raya da'awan annabi wanda ta tsufa, da'awar annabi wanda ta tsofe, bayan kuma an gama kiran Muhammadu dan Abdul Wahhab din, an kwanzaga shi, an kururuta shi, an faɗi darajojinsa. Da aka zo kan annabi sai aka ce ihya li da'awati Muhammad ibn Abdullah. Allah ya sakawa Sheikh Abubakar Madatai Kano wanda ya rubuta Raqaul Aswab fi radd ala sabil ashab al-mudda'i annahu min zawil intisab. Anan ma muna ba ku question mark, ku amsa wannan kwayari din da za ku amsa, da kuke cewa wai waɗannan mutanen idan ana taba sahabban annabi ba su suke fitowa su ba da kariya ba, mu muke fitowa mu ba da kariya. Ka faɗa mana wanda ya ba da kariya ma sahabban manzan Allah irin yadda jama'a mu suka bayar. Wallahi ƙarya ne, ƙarya kake yi, ƙarya kuke yi. Ba ku da adalci, kuna cutan mabiyanku, kuna musu mamunga, ku bar su idan su ya buɗe. Yanzu ba duniya bane na duniya ne da take cikin kula abuhu, ba duniya ce ta kula abuhu ba, ba duniya ce ta kifi a rijiya ba, duniya ce ta aulama, duniya ce ta riga ta haɗe, ilimi yana buɗe fallau. Ku bar ɗalibanku su yi karatu, su ga waɗannan hatsari da yake rubuce cikin littattafanku. Maganan ba da kariya masabban, ka faɗa min malamin ku ɗaya da ya rubuta littafi guda yana irin wanda Malam Abubakar Madatai ya gina, ya rubuta ta, yana ba da kariya masahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka faɗa min littafi ɗaya wanda ku kuka rubuta. Amma in kun tashi kun fi kowa ɗaga murya, sabila da kun fi kowa zalunci, kun fi kowa ta'addi, kun fi kowa ƙetare iyaka. To Malam Madatai ya tara waɗannan irin yadda suke girmama malamansu fiye da manzan Allah. Ɗalibi da jihadin da Malam Madatai ya yi, abubuwan suna da yawa kuma da akwai wani aiki a gaba, saboda ni ba na son, ban cika son taɓo abubuwa da ya shafi
warware irin waɗannan abubuwan ga al'umma, ni ban cika so ba, sabila da ni na fi muhimmantar da ɓangare na ilimantar da mutane abubuwa, duk da shi ma wannan ɓangare ne na ilimantar da mutane ɗin. To amma wannan abun wani abu ne wanda ya zama wajibi a kan mutum ya sauke shi yasa na fito da waɗannan abubuwa. Allah ya saka ma 'yan uwa suna ta jihadi, suna ilmantar da mutane, suna fito da waɗannan shubuhohin suna karanta wa mutane, amma ni abin da ya sa na kila wani ya ce ai da ka ci gaba da karantarwanka a ya Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu lokacin yana daga, lokacin shi kadai ne ya karya kayar izala a Nigeria. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wasu suna cewa to kai shehi ai da ka rabu da su ne, waɗannan jahilai ne, a kyale su kawai. Sai buga wani misali, ya ce ku ne a cikin gidajenku na bukka da zana, sai kuka ga mahaukaci da fetur da ashana yana ce wallahi sai na kona gidajenku, wallahi sai na kona gidajenku. Shi ya ce da ku bar shi, ku ce ku bar shi mahaukaci ne, ko ku da ku kama shi ku kwace fetur da ashanan ne. To wannan tamkar mahaukaci ne da fetur da ashana ya zo yana son ya kona mana abin da ya shafi at-turasul islami, ya kawo rudani, ya batar da matasa. Allah ubangiji ya gyara mana. A ƙarshe wata bala'in da zan fito mana da shi, wanda take tabbatar da abin da wannan basalafan da na danna muryansa abin da yayi na kuskurantar da manzon Allah da sawwaba Ibn Taymiyyah. Zan karanta mana kuma guraren da ai su suka fi kowa cewa annabi bai san gaibu ba, ko bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce annabi ya san gaibu ya yi bid'a, ya yi kafirci, ya yi shirka, babu irin kalman da su faɗa ba. Kuma ga hujjoji da yawa da ake nuna musu akan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa futuhi cikin ilimin gaibu. To bari ku ga yanda suka kaskanta annabi, suka ce annabi bai san gaibu ba, da kuma yanda suka ɗaukaki Ibn Taymiyyah suka ce Ibn Taymiyyah masanin gaibu ne. Wannan duk a littattafan ku nake karantawa, ku fito ku musani shine abu mai sauki, ba ku zage ni ko ku karyata ni ba, a'a ku fito ku musani. Ƙarya kake yi, jahili waye, wannan duka ba shi zai magance wannan ba. Abinda na karanta a littafin kawai a fito a ce ƙarya nake yi, babu shi, ko ku a ce abinda na karanta a littafin nan ba haka na fassara ba daidai bane, to shine kawai abinda zai kauda mutane wanda suke da hankali akan su bi gaskiyan abinda nake nuna wa mutane. Kowa ya riga san yadda littafin al-uqudud durriya ta shahara, wanda har yau nayi tahaddi sun fi 5 a karatuttuka daban-daban. Dan Allah nayi marairaita, na kankan da kaina, nayi roko, nayi naci, nace dan Allah dan annabi a nuna min littafin da ya kai al-uqudud durriya, wanda aka rubuta yabon annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, wanda salafawa wahabiyawa suka yi wa manzon Allah. Nayi wannan tahaddin har yau ban ji ansa ba, har yau makisi na fihi abada, shiru kake ji kaman an shuka dusa, ba labari. Su fito min da littafin da ya kai al-uqudud durriya, wanda suka yi bi annabi da wannan littafin kaman yadda a al-uqudud durriya suka yi bi manzon Allah. Babu wa illan taf'alu wallan taf'alu, wallahi ba za ku iya kawowa ba. To gashi a al-uqudud durriya yanda suke ce annabi ya san gaibu, Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Ku zo ku duba gurin ku karanta, ka duba al-uqudud durriya, wato na'am, mu duba al-uqudud durriya shafi na 293, al-uqudud durriya shafi na 293. Ibn Abdul Hadi ya nakalto yaban da aka yi ma Ibn Taymiyyah, sai ya nakalto yaban da aka masa, ana ce masa ya san gaibu. walahu maqamun fil wusul wa futuhun min guyubi ilahihi wa tahazzunun wa tamaskunun wa kalamu wa tasawwufun wa taqashshufun wa ta'affufun wa qira'atun wa ibadatun wa siyamu. Bari fassara muku iya waɗannan ƙwaya uku. Walahu maqamun fil wusuli li rabbih. Suka ce Ibn Taymiyyah yana da makamin da yakan isa gurin Ubangiji.
wa maqamuhu na daqad bihal aqlamu maqamin ibnu taymiya alqalma sun faɗi waye shi yana daga cikin maqamin wala hu futuhum min guyubi ilahihi yana da budi cikin ilimin gaibu ya san gaibu wata hazzunun wata maskunun wa kalamu a gefe guda kuma yan salafiya kuna ce annabi bai san gaibu ba dan Allah kun yi makanku adalci dan Allah kun taimaki kanku kun taimaki mabiyanku babu ko ɗaya. Yau ga ibnu taymiya ana ce ya san gaibu ya san abin da yake ɓoye. Ka duba al-uqudud durriya shafi na 293 je ka duba. Har yanzu abin da zai daɗa tabbatar maka da haka magana na biyu dan nakalto mana maganganu uku ne ina da su da yawa sun fi 50 amma zan nakalto mana uku sabila da babu lokaci kuma ba na san na mayar da wannan karatun series FSS sabila da karatun da muke yi na taskan sufanci da sauran karatuttukan da muke yi wanda ƴan uwa suke bukata zan nakalto mana kaɗan daga ciki je ka ɗauko madarijus salikin na ibn al-qayyim ga madarijus salikin na ibn al-qayyim ka duba shafi na 200 a mujalladi na 2 shafi na 510 babun firasa babun da ibn al-qayyim yake bayani akan irin firasan da ibn taymiya yake da shi yake cewa walaqad shahadtu min firasati shaykh al-islam ibn taymiya umuran ajibatan wa ma lam ushahiduhu minha a'zam wa a'zam ووقائق فراسته تستدعي سفرا دخما yake cewa hakika na gani da idona min firasati ibn taymiya daga kaifin hange na ibn taymiya umuran wasu al'amura ajibatan masu ban mamaki malam ushahiduhu minha a'azam wa a'azam kuma abinda ban gani ba sun fi girma daga abinda na gani wa waqa'iqu firasatihi abubuwan da suka faru irin na firasan ibn taymiya tastadi safran da kaman suna buƙatan wani aiki mai nauyi mai girma akhbara ashabahu bi dukuli tatar ash-shama sanata 699 wa anna jiyush al-muslimina tuksar wa anna dimashq la yakunu biha qatlun am wala sabyun am wa inna kalb al-jaysh wa hiddatuhu fi al-amwal wa hadha qabla an yahimma tataru bil haraka. Ibn Taymiyyah ya ba da labari in ji Ibn al-Qayyim a shafi na 510 daga juz'i na 2 cikin Madarijus Salikin ya ba da labarin cewa tatar da su shigo wato Sham hijira yana da shekara 699 kuma rundunar musulmi za a yi rigima da su amma ba abin da zai samu Dimashqa Sham kenan ba wanda za a kashe kuma ba za a ribaci kowa ba wannan duka Ibn Taymiyyah ne ya bayar da labari summa akbaran nasa sannan ya ba da labari wa mutane wal umara da sarakuna sanata shekara yana da hijira da shekara 702 lamma taharrakat tataru wa qasadu shama أن الدائرة والهزيمة عليهم وأن الظفر والنصر للمسلمين وأقسم على ذلك أكثر من 70 يمينا فيقال له قل إن شاء الله فيقول إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا وسمعته يقول قال فلما أكثروا علي قلت لا تكسروا كتب الله في اللوح المحفوظ أنهم مهزومون في هذه الكرة وأن النصر لجيوش المسلمين قال وأطعمت بعد الأمراء والأسكر حلاوة النصر قبل خروجهم إلى لقاء العدو. wannan labarin kusan da yawa sun san shi maimaita shi nayi. Ibn al-Qayyim ne yake cewa Ibn Taymiyyah ya ce tatar da su shigo Sham kuma ba za su iya komai ba da su kaskanta da a ruguza su ya faɗi shekarun da abin da ya faru shekarun ya faɗa ya ce ranan kaza da kaza watan kaza shekara kaza ya faɗa wannan duk yana daga cikin gaibobin da Ibn Taymiyyah ya sani sannan ya ce musulmai su suke da nasara sai aka ce ka ce insha Allah sai da yayi rantsuwa so 70 wallahi musulmai ne da nasara wallahi he da yayi rantsuwa so 70
aka ce ka ce insha Allah, sai ya ce na ce insha Allah amma ta'aliqan la ta haqiqan, na faɗa ne ta'aliki dan an ce nayi ba wai istisna'i nayi na a'a dole sai wannan abin ya tabbata. yace sabila da alauhul mahfuz yake a rubuce cewa musulmi su suke da nasara. haba dan uwana, wannan shine darajojin da aka taro ma Ibn Taymiyyah, a gefe guda kuma ana rushe darajar manzon Allah, ana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ana ce manzon Allah ba za ka ce masa sayyidu ba, ana maganganu na rashin girmamawa da rashin ganin kima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. har yanzu mu ci gaba da duba cikin madarijus saliki na mujalladi na 2 shafi na 510 zuwa 512 za mu ga gurin da wa qala marratan Ibn Taymiyyah koko wa akbarani ghairu marra bi umurin batina. Ibn al-Qayyim yace Ibn Taymiyyah ya ban labari ba so ɗaya ba so biyu ba da al'amarin na batini, al'amarin da boyayye ne. kamar yanzu ka zo gurin boka ya buga maka ya ce kaza dai faru, ya ce to Ibn Taymiyyah ya bani labari da boyayyen al'amura ba so ɗaya ba so biyu ba. yake ce kai ya dukulu alayya ashabi wa gairuhum fa'ara fi wujuhihim wa a'yunihim umuran la azkuruha lahum. Ibn Taymiyyah ya ce ma Ibn al-Qayyim, sahabbai na da almajirai na wani lokaci sukan shigo sai na gani a fuskan su wasu al'amuran da ba zan faɗa musu ba. Ibn al-Qayyim yace fa qultu lahu, sai nace ma Ibn Taymiyyah law akhbartahum da ka ba su labari. fa qala, sai Ibn Taymiyyah yace ma Ibn al-Qayyim aturiduna an akuna mu'arrafan ka mu'arrifil wilati, kana son zama boka ne kaman irin bokayen sarakuna? wannan duk yana daga cikin mene karamomi da darajojin Ibn Taymiyyah. wa qultu lahu yawman, Ibn al-Qayyim yace wata rana nace ma Ibn Taymiyyah lau amaltana bi zalika lakana ad'a ila al-istiqamati was-salahi, da kana faɗa mana abubuwan da yake boye a zuciyarmu da zai fi barin mu daidaita mu zama mun gyaro. fa qala, sai yace la tasbiru ma'i ala zalika juma'atan aw shahran, da zan na faɗa muku abin da yake boye a zuciyanku to ba za ku iya hakuri ku zauna da ni na juma'a ba, na sati ɗaya ba ma ba za ku iya zama da ni ba, ballantana ku kai wata ɗaya. wannan duk yana daga cikin mene darajoji na Shaykhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wanda ake tabbatar masa, ake kore su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. wannan wani irin bala'i ne, wani irin bala'i ne a faɗa makaransu sojan hayansu wanda yanzu suke so su lakana masa shine kwamandan su ko wallahi idan muka zauna da kai sai ka yi ɗan da na sani, ɗan da ba na son irin wannan layin. wato ina nisantan abin da ya shafi irin waɗannan ɓangarorin, amma wanda Allah ya sa ya aifu kuma ya kai ya amsa mun kwayarin cewa zai zo ya kare kansu daga waɗannan abubuwan da suka dankara shi mai Ibn Taymiyyah a gefe guda suke ruguje manzan Allah, ba za su iya ba. ba za su iya ba. sai an tashi magana ku ce kuna kara sahabbai, ƙarya ne, ba ku kara sahabbai. a littattafan malaman ku za mu nuna muku yanda ake rushe sahabban. sayyida Aisha ummul mu'minin, sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, albanin naku kiddisin hadaranku wanda kuka fi sansa, wanda kuke girmama shi fiye da yadda kuke girmama annabi a wasu mahallin, shi ke sukan sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, shi ke cewa wannan ifki din cewa kore mata ayan da ya sauka yana kore wannan wato sharri da kazafin da ake yi mata, yake ce ai babu yanda addinin musulunci aka kore aka ce matan annabi ba za su iya samun kansa a wannan yanayin ba, wanda wannan ta'ani ne cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba akan abin da nake tattaunawa ba kenan. a gurguje mu sake dawowa cikin, mun ji na madarijus salikina, mu duba mujalladi na 2 shafi na 510 zuwa shafi na 512, sannan mu bar wannan, amma in mun je mu yi karatu mai tsawo a ciki zamu ga abubuwa da yawa. mu dawo cikin wannan littafi din na ɗaya daga cikin kitatiman mabiya Ibn Taymiyyah din da ya rubuta littafi guda wanda ake kiran littafin al-a'lamul aliyya fi manaqib Ibn Taymiyyah. mu duba mujalladi na mu duba shafi na 122
littafin Umar ibn Ali al-Bazzar mu ga irin maganganun da ya faɗa shi ma na irin gaibobi da Ibn Taymiyyah ya sani. Mu je mu duba mu gani. Mu duba cikin wannan littafi al-A'lamul Aliyya kamar yadda na faɗa mana shafi na 122 yace summa anna shaykha radiyallahu anhu bi hurufihi. Sheikh Ibn Taymiyyah wato yana da wasu karamomi masu girma. Faminha أنه جرى بيني وبين بعض الفضلاء منازعة في عدة مسائل وطال كلامنا فيه وجعلنا نقطع الكلام في كل مسألة بأن نرجع إلى الشيخ وما يرجحه من القول فيها. ثم أن الشيخ رضي الله عنه حضر فلما حمسنا بسؤاله عن ذلك سبقنا هو وشرع يذكر لنا مسألة كما كنا فيه وجعل يذكر غالب ما أوردناه في كل مسألة ويذكر أقوال العلماء ثم يرجع منها ما يرجحه الدليل حتى أتى على آخر ما أردنا أن نسأله عنه وبين لنا ما قصدنا. har zuwa ƙarshe wannan dai gashi nan ya ce daga cikin karamomin Ibn Taymiyyah wata rana a cikin al-A'lamul Aliyya kamar yadda na faɗa mana ya ce daga cikin karamomin Ibn Taymiyyah wata rana muna jayayya akan wasu mas'aloli, magana yayi tsawo. Duk mas'alan da muka zo sai mu ce mu batta sai mun je gaban malam Ibn Taymiyyah, duk mas'alan da muka zo sai mu ce mu batta sai mun je gaban malam Ibn Taymiyyah, har sai da muka tara matsaloli muna zaune kawai sai ga Ibn Taymiyyah yana tahowa. Fahamasna sai muka yi tsegumi muka faɗa a kunne hakan nan muka yi magana ƙasa bi su'ali muka ce to da mu tambayi malam abinda zai faru na mamaki. Yana zuwa sabakana huwa kawai Ibn Taymiyyah na zuwa sai ya gabace mu sai ya ce kun ce kaza amsansa kaza kun ce kaza amsansa kaza kun ce, sai da ya lissafo duk mas'alolin da muka yi kuma ba mu yi a gabansa ba. Wannan menene? Ya san gaibu. Wa ya sanar da shi? Wannan gaibu kenan. Ya ce a ƙarshe bayan ya gama ba mu labarin mas'alolinmu da ni ana wa sahibayya da ni da abokaina wa man hadarna awwalan da wanda muka zo sai muka koma mabuhuti na muna kiɗime muta'ajjibi na muna jin mamaki mimma kashafa na bihi daga abinda Ibn Taymiyyah ya nuna mana na mukashafa wa azharahu Allah alaihi da abinda Allah ya bayyana masa mimma kana fi kawadirna na abinda yake zuciyarmu. Ibn Taymiyyah ya ga abinda yake zuciyarmu, ya faɗa mana abinda yake cikin zuciyarmu. Ina kuka shiga? Ku fito ku zo ku musanta wannan, ku fito ku zo ku musanta wannan. Yana kai hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gefe guda kuna rushe darajar manzon Allah, kuna ɗaukaka darajar wanda bai kai manzon Allah ba. Wannan da yawa ɗalibanku ba su sani ba. Ni a hange na ba dukkanin mabiya wahabiya waɗanda suke da awan salafiyan nan su suna kan wannan ɗibge wanda jahilcin ba. A'a, magabatansu sun rubuta sun shar'anta musu, yanzu kuma sun ga siyasan in muka fito da wannan abun mabiyanmu da su watsi. In muka fito da wannan abun mabiyanmu za su watsi. Don haka sai suka mayar da abin hikima kawai, sai dai ana cusa wa mutane a hankali yanda da suna rashin ganin kiman manzon Allah, ana ce musu abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba. Hashan lillah. Na gaba, wanda abubuwan fa suna da yawa gaskiya, ina ganin zan karanta kwaya ɗaya na ƙarshe, abubuwan su bila da ba za su karantu ba. Har yanzu a cikin al-A'lamul Aliyya mu duba shafi na 122 yake cewa wa haddathani ash-shaykh as-salih al-wari' Usman ibn Ahmad ibn Isa an-Nassaj anna ash-shaykh radiyallahu anhu kama qala kana ya'udu al-marda بمارستان بدمشق في كل أسبوع فجاء يقصد السلام عليه فلما رآه حش له وعدناه ثم دفع إليه نفقة وقال قد شفاك الله فآهد الله أن تؤجل الرجوع إلى بلدك أيجوز أن تترك زوجك وبناتك 4 ضيئة وتقيمها هنا؟ فتقبل يده وقال يا سيدي أنا تائب إلى الله على يدك. وقال الفتى وأجبت مما كاشفني به وكنت قد تركتهم بلا نفقة ولم يكن قد عرف بها لي أحد من أهل دمشق
mu duba al'alamul aliyya shafi na 122 zuwa shafi na 124. yace malam Sheikh Salihu Alwari'u Usman ya ba mu labari dan Ahmad. Sheikh Ibn Taymiyyah yakan gaishe da mara lafiya a wani waje da ake ce masa Bimaristan a Dimashqa a kowane sati. Sai ya zo wata rana ya ga wani mutum sai ya masa sallama, da ya gan shi sai ya jawo mutumin ya kusanto shi Ibn Taymiyyah ya jawo mutumin sai ya ciro kuɗi ya bashi sai ya ce masa Allah ya baka lafiya, sai ya ce amma ka yi alkawari ma Allah za ka koma gida wajen iyalanka, ya kamata yanzu ka bar iyalanka da 'ya'yanka ba tare da abincin da dasu shi ba suna cikin kuncin rayuwa. Sai mutumin kawai ya kama hannun Ibn Taymiyyah ya sumbanta sai ya ce ma Ibn Taymiyyah ya sayyidi, ya shugabana, ya sayyidi da ake ce kar a faɗa wa manzan Allah, to ya ce ma Ibn Taymiyyah ya sayyidi ya shugabana, ana ta'ibun na tuba ila Allah zuwa ga Allah, ala yadika amma a hannunka, na tuba a gurin Allah a hannunka. Saboda Ibn Taymiyyah ya bashi labarin abin da yake boye, ya baro gidansa da iyalansa ya zo na fama da kuncin rayuwa. Ibn Taymiyyah ya bashi kuɗi ya ce koma gida, 'ya'yanka 4 matanka suna cikin kunci da yace na ji mamaki lima kashafani bihi wa kuntu qad taraktuhum bila nafaqatin, sabida na basu ba tare da abin da za su ci ba. Wa lam yakun qad arafa bi hali ahadun min ahli dimashqa, ba wanda ya san halin da nake ciki ɗaya daga cikin mutanen Dimashqa. yan uwa, wannan shine abin da na so na haska mana, kuma suna da yawa wanda babu lokacin da zan kawo mana su gabaki daya. Amma in ji wani yayi motsi, zan yi masa ruwa na wutan waɗannan hujjoji da dalilai yadda suke rushe darajar manzan Allah, suke ɗaukaka darajar waɗanda ba manzan Allah ba daga cikin shehunansu da malamansu. In ji wani ya ƙara motsi, wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Shi kwaɗan koren muna jiransa, duk da cewa kowa da kowa a fili ne, zahira ce. Abun kunya ne ma malamin da ya san me yake ya tsaya ya kula waɗannan a ɓangare na ilimi. Abun kunya ne. Shi wanda aka kawo masa ɗauki a Bauchi na dutsen tanshi, wasu aran gama da suka haɗa mu na matsaloli a baya da muka tattauna cikin Ramadan, abinda zai ba ku mamaki ya ba ku dariya. Wata shekara 3 da ya shige a Ramadan muna ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wancan wanda aka kawo masa ɗauki daga Kaduna, shi ko yana rushewa. Muka bige shi da hujjoji da kyau, sai da ya zauna ya fahimci Allah da girma yake. Yana kwarmata ihu yana ce ku ɗaliban sunna ku zo, an kyankyashe wasu ƙwari wanda da su zo su rikirkitar da sunna da sauransu. Sabila da ya ji hujjoji, ya ji dalili, an kwankwashi kansa. Abinda Allah ya mana daga baya yanzu shekara 2 da Glove FM da Albarka Radio da duk gidajen rediyon da mutum zai yi magana a ji an haramta a saka shi a ciki. Ba kuma gwamnati bane ta haramta, kar ku zaci gwamnati ne, a'a. Sabila da tsaban fitsara da cin mutuncin masu mutunci da yadda yake yi, ya zagi mutane idan an yanke gurin sai ya zo ya ce an yanke masa karatu. A dalilin wannan suka ce ba za mu saka karatunka a gidan rediyo ba. Ai wannan ɗaukin da aka kawo masa an kawo ne a motsa shi, tunda ba a jinsa kuma babu mai jinsa, kuma makisi na fihi abadan babu wanda zai ji ka, kuma babu wanda zai saurare ka a wannan badakalar. Kuma wallahi ma dama muna raye, wallahi wannan bakin an tsaga min shine dan na bada kariya wa manzon Allah. Wannan bakin an tsaga min shine dan na yi raddi wa mai cin zarafin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya ƙara mana san sayyidina Rasulullahi, kuma za mu haɗu da ku a wani halaka na gaba insha Allahu. Wannan tsageren mutum da ya kaskantar da darajar manzon Allah, ya ɗaukaka darajar Ibn Taymiyyah, tsakaninmu da kai Allah ya isa. Ji da muka yi ma ka cutar da mu, amma mun gode ma Allah tunda mun ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sharrin fiƙoƙinku wanda yake kyauke da guba na ƙin manzon Allah. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, ya biya mana bukatunmu. A ƙarshe kiran da dan yi ɗaliban salafiya, idan kuka ga abubuwa sun yi zafi, to ba a kan ku ake yi ba,
ana yi ne akan waɗanda suke neman su ɗaura ku akan mummunan gwadabe. Wallahi ba akan ku ake yi ba. Tausayinku ne da ƙaunanku yasa muke fito da irin waɗannan abubuwa. Tausayinku da ƙaunanku, saboda kada a muku kisan gwani da wayanku da hankalinku a raba ku da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗaura ku akan wani mummunan tunani na rashin ganin darajar manzan Allah da kuma rashin ganin darajar waliyan Allah, musamman ahlul baiti da sahabban manzan Allah duka. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya biya mana bukatunmu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun haɗu a zama na gaba insha Allah ta'ala. Allah ya biya mana bukatunmu.